Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Munira Yahya Muslim daga nan garin Fitisku. Insha Allah uwa za mu so mu san cewa ko ba Daga Sadiya Muhammad Madu, mu Kanurai ne, kuma mun isar da saƙo ne a muzahara don faɗakarwa ga waɗanda ba su farka ba. Mun isar da saƙon muzahara ne ta yaranmu, wanda bai san ana yi da bare-bari ba. Wannan saƙon zai sa ya san cewar ana yi. Taron ba wai iya na 'yan shi'a ba ne, na kowa da kowa ne, Fulani, bare-bari, kare-kare, gizmawa, kowa ma. Salafawa da izala duka babu wanda aka cire a cikin muzahara ta maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun isar da saƙo ne, ya kamata musulmai kowa ya farga, ya tashi a san cewa annabi ba wai iya na 'yan shi'a kaɗai ba ne, na kowane musulmi ne kuma na kowane bawa ne, ciki har da Ibo da Yarabawa a cikin tafiyar tamu. To insha Allah gashi mun ganki Kanuri, kin fito kina nuna farin cikin ki rana da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko zaki dan yi mana yabo da bege a gare shi kamar yadda kuka saba yi ta yaran ku na Kanuri? Bismillahirrahmanirrahim. Kwanga kamuwa san maso Nabi Muhammad lale gulle, Nabi Muhammad lale gulle afuno san maso Nabi Muhammad lale gulle kare kare, san maso Nabi Muhammad lale gulle Fulani, san maso Nabi Muhammad lale gulle Yoruba, san maso Nabi Muhammad lale gulle. To da yake waƙoƙin kala-kala ne, bari a takaitar da wannan din. Karu kuji kwa bara yaro tiluye, karu ba an zara ya tiluye, karu kuji kwa bara yaro tiluye, karu ba an faɗi ma tiluye, karu kuji kwa bara ya tiluye, karu ka an zara ya tiluye, karu kuji kwa bara yaro tiluye, karu ka an Hassan ya tiluye, karu kuji kwa bara yaro tiluye, karu ka an Wasan ya tiluye, karu kuji kwa bara yaro tiluye. To da yake dai waƙar tana da ɗan tsawo, haka muka yi ta tafiya har zuwa kan sahibul asar wa zaman. A haka abin namu ya tafi gaba ɗaya. Mun gode Allah ta'ala ya saka da